Muryata. Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muryata. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna So ya ƙare, wanda Bilkisu Abubakar S. Bili ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, butulci, cin amana da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashanmu mai farin jini wato Salbas TV. Za ku iya danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa don samun wasu jerin gwanan ƙayatattun littattafai masu ɗebe muku kewa da samu ku nishaɗi. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki. Bayan an gama zaɓe komai ya daidaita, kwatsam nan sai ga wasiƙa ta samu Hayatu daga Malam Ɗahiru cewar ya kai masa photocopy ɗin takardunsu can Sokoto zai same shi. Lokacin ma ba shi da wadatar kuɗin da za su kai shi ya dawo da shi. Sai Ramatu ce ta bashi wasu kuɗin ya haɗa ya tafi. Ko bayan an kai takardun sai da aka kwararo wani lokaci don har ya cin rai da samun aikin. Ya dukufa kan kasuwancinsa, sannan wasiƙa ta sake samun shi cewa Malam Ɗahir na buƙatar ganinsa. Wannan karan zuwansa Sokoto ba ƙaramin nasara ta samar masa ba, domin ya sama masa aiki ne a hukumar shige da fice wato immigration. Nan da nan ya faɗa masa inda zai je ya sake kai takardunsa, sannan ya ji bayanan da za su biyo baya. Bayan ya dawo Kano ranar Litinin ya je gidan mutumin da Malam Ɗahiru ya tura shi ya kai masa takardunsa. Cikin watanni 6 komai ya kammala. Hayati ya fito a matsayin assistant inspector. Kafin lokacin tun Ramatu ta sake haihuwa, inda ta haifi Nana Aisha wato sunan mahaifiyarsu, sai ake kiranta da mama. Shi kansa ɗan Juma a lokacin ya kammala karatunsa a Bayelsa, ya haɗu da mutane da dama, daga ciki akwai wani iyamuri mai suna Izirike da suka shaƙu sosai, duk da kasancewa ba addini ɗaya suke ba. Amma Izirike ya yadda da nagartar ɗan Juma, don haka ya dinga kwaɗaita masa zama a Bayelsa, don tun yana can ɗin ma sai da Izirike ya sanya shi a harkar manja. To da ya kammala karatun ya dawo ɗan batta, sai ya ji a takure yake matuƙa, sai da ya fargabarsa idan ya ce zai ɗauke iyalinsa su koma Bayelsa da zama, ya zai yi da Hayatu, a wajen wa zai bar shi. Ba wai dan Hayatu yana yaro ƙarami ba, a'a gani yake idan ya ɗauki iyalinsa zuwa Bayelsa bai yi masa adalci ba. Gashi ko cewa ya bi shi yana da yaƙinin ba zai je ba, saboda ko da yaushe Hayatu na faɗa masa ya fi son yi rayuwa a arewacin Najeriya, saboda a Sokoto ya haɗu da 'yan kudu yana ganin yadda suke ƙyamatar 'yan arewa. Kai tsaye ma yake nuna wa ɗan Juma baya son mu'amalarsa da Uziruke, saboda yana tsoron kada ya yaudare shi ya sa shi a ƙungiyoyin shan jini, ko kuma shi ɗan ya shanya jininsa, tunda ba amana ne da su ba. Amma fa a irin tunaninsa, ina kuma ga ya ce zai tafi da shi Bayelsa ɗin. Ɗan Juma na cikin wannan turka-turkan ne Hayati ya samu aiki. Ba ƙaramin farin ciki yayi ba, saboda dama ce ta zo a sauƙaƙe, tunda dole akwai buƙatar Hayatu ya zauna a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ko da zai zo ɗan batta, to zai kasance hutun ƙarshen mako ne ya kai shi. Da wannan damar ya yi amfani. Bayan sati 2 da fara aiki, Hayati ya gabatar masa da uzurin shi. Duk yadda yake tunani zai samu turjiya daga gare shi, sai ya samu akasin haka. Fatan alkhairi ya yi mishi, gami da doguwar addu'a. Kwarai da gaske nutsuwa da ilimin Islama da Hayati yake da su yasa ɗan Juma ya amince ba zai sayar da rayuwarsa a shashanci ba. Amma duk da haka koyaushe nasiha ce tsakaninsu, ta yi tsare mutuncin kansa kada ya biye wa duniya ta yi rawa da juyi da shi. Sai da ɗan Juma ya je Bayelsa ya kwanaki, inda ya gama komai na
inda ya gamo da komai na mahallin da zai sauka zuwa makarantar da zai koyar, wato Bayelsa State College of Art and Science Yenagoa, da Uzerike ya yi masa fafutukan neman aiki a cikinta. Bayan watanni 2 suka yi ƙaura daga Ɗanbata zuwa Bayelsa, wato cikin babban birnin ta Yenagoa. Ba su sayar da gidansu na gado ba, sun bar shi a matsayin gidan da za su dinga sauka a duk lokacin da suka samu zarafin zuwa. Har Hayatu aka je da shi can Bayelsa ya ga muhallin ɗan uwansa ya sauka. Komai yake yi dauriya ce kawai, baya son ya ɗaga hankalin ɗan Juma ganin yadda ya ƙwallafa rai da zama a kudin nan. Amma saman ransa bai so ba, saboda yana da gudun gurɓacewar tarbiyyar iyalansa, tunda kowa ya sani akwai bambancin tarbiyya tsakanin arewa da kudancin Najeriya. Har ya baro Bayelsa bai bar ɗan Juma ya gane damuwarsa ba, amma suna ba da baya lokacin da suka rako shi tasha, hawaye suka zubo masa, tausayin kansa ya kama shi na kewar da zai yi. Lokaci bayan lokaci idan ya samu sarari yakan je Bayelsa sada zumunci, kuma koyaushe ya je yana jan hankalin ɗan Juma da ya kula matuƙa wajen tarbiyyartar da 'ya'yansa. Watanni 9 da kwanaki da komawarsu ne Ramatu ta haifi Abdulkadir, wanda yawancin dangin ke ce masa ɗan ƙasar Iyamurai, saboda a can aka samu cikinsa kuma aka haife shi a can. Ganin da gaske idan ɗan Juma ya zuba wa Hayatu idanu ba zai yi aure ba, ya sa shi buɗe masa wuta tare da nuna masa tsananin ɓacin ransa. A wannan karan ya ci galaba, duk da dama dai Hayatin ya haɗu da Fauziya 'yar ogansu, wacce a lokacin take matakin ƙarshe na kammala karatunta na digiri a fannin kasuwanci, wato business administration. Don haka bai tsaya ɓata lokaci ba ya sanar wa ɗan uwan nashi, amma ya faɗa masa a dakata da maganar aure sai ya kammala ginin da yake yi na ɗan wani lokaci. Ita ma Fauziya a lokacin ta kammala karatunta. Haka ɗin ku ce ta kasance bayan faɗi tashin da aka sha, bincike da komai da ya dace kafin a yi aure tsakanin ɓangarorin amarya da na ango. An gudanar da ASI, wato Assistant Superintendent of Immigration, Abdulsamad Bashir Rano ya ba wa Hayatu auren 'yarsa Fauziya. Kwanaki 10 cur su Ramatu suka yi a Kano, aka sha shagalin biki da su. Amarya kwata tare a gidanta cikin aminci da tsananin soyayyar da take wa angonta. Bikin dai na Hayatu ya ƙayatar, domin bayan tamfatsiyar gida da ya gina sai da ya siya tamfatsiyar mota mai lumfashi. Gashi kuma duk wata hidima da ake bukata ta kuɗi ba a samu matsala ba. Bugu da ƙari a lokacin ya samu ƙarin girma a wajen aikinsu, wanda aka haɗa da shagalin bikin aka yi gaba ɗaya. Abdulkadir ɗan shekaru 3 a lokacin ya dinga kuka ba zai koma Bayelsa ba. Yi turjiya ga amarya, tilas aka bar shi a wajensu. Ya yi makonni 3 sannan suka je Bayelsa har da ita Fauziyan. Rikon Abdulkadir da ta yi na makonni 3 ya ƙara mata kwarjini, don in wata amarya ce ba za ta iya ba, tana tsaka da amarci a kawo mata yaran da za ta yi ɗawainiyar wanke masa kashi da wanke masa fitsari, ko da kuwa ɗan mijinta ne, balantana ma ɗan yayansa. Ci gaba na zuwa, arziki na daɗuwa tsakanin Hayatu da ɗan Juma, dan sukunin da ɗan Juma ya samu ya ba shi damar mayar da Ramatu makaranta a can kwalejin da yake koyarwa. A nan wajen sa Hayatu kuwa duk da kasancewar 'yan boko ne su, hakan bai sa sanya tsarin iyali ba. Watanni 9 cif da aurensu Fu'adadin, dan yana ɗan fari bai sa sun ɓoye sunansa ba. Bayan ku an yaye shi da watanni 3 aka haifi Fu'ada. Kasancewar kwannika da suka lura za ta yi, dole ta sa su tsarin iyali saboda su samu sukunin kulawa da yaro kafin zuwan wani. Tsarin iyalin ne ya ba shi damar sauke farali, wato bayan an yaye Fu'ada suka bar su gidan kakannin Fauziya suka tafi Saudiya har da ɗan Juma da Hayatu ya biya masa. Ita kam Ramatu aka bar ta sai shekara mai zuwa, lokacin ta kammala karatunta. Kullum matsayi ƙara zuwar musu yake yi. Haka rayuwa ta kasance har Jallin da Fu'ada ta samu shekaru 5 da haihuwa. Sannan Hajiya Fauziya ta sake haihuwa, inda ta haifi 'ya mace, aka sanya mata suna Zulfa'u. Bayan nan kuma ta ƙara Nabila, sannan ta haifi Bashir. Daga lokacin suka tsayar da haihuwar gaba ɗaya.
yaran sun taso da tarbiyya da girmama na gaba da su. Yawan kwasarsu da Alhaji Hayatu ke yi ya kai su Bayelsa hutu, ko shi Alhaji Danjuma ya kawo nasa yaran Kano ya sa su shakuwa da juna sosai da sosai, da kuma ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. A da kam Fu'ada ba wanda take ɗokin ya zo hutu gidansu ko ita da je ta gani da ya wuce Abdulkadir, saboda lokacin akwai ƙuruciya a tare da ita, tana girmama yadda yake nan da ita ko ba ta labarai. Bayan haka ma Abdulkadir ya taɓa yin wata rashin lafiya lokacin yana aji 3 a secondary, wanda ya kwashe shekaru 4 a zaune ana nema masa magani, har hakan ya zamanto sanadiyar samun naƙasu a karatunsa. Sai bayan da Allah ya bashi lafiya ne ya ci gaba, suka zo kuma kai ɗaya da Fu'adar a karatu. A yanzu Fu'ad yana ƙasar Sudan yana aiki. Tun bayan kammala karatunsa sai ya kasa dawowa gida Nigeria. Ita kuma tana matakin ƙarshe a digiri ɗinta a nan Jami'ar Bayero ta Kano a ɓangaren pharmacy. Da daddare da misalin 9:30 ta gama duk abin da ya kamata ta yi, ta baro su Hajiya Fauziya a falo suna kallo, ta sauya kayan jikinta zuwa na barci. Tana ƙoƙarin shafe jikinta da humra da take yawan shafawa da ya zame mata ƙa'ida idan za ta kwanta bacci sai ta shafa. Domin ko wannan ɗabi'ar Hajiya Fauziya ce, dangwana ce ita wajen ƙamsasa jiki da gyaran fata. Don haka duk da kasancewar baƙar mace, farar ɗaya ba za a saka ta a layin baƙaƙe ba, saboda gyara da fatan takar samu. Bayan haka ma kamshin ya kama jikinta sosai da sosai, musamman Hajiya Fauziya ta ware wata mata mai suna Uwani Sada wacce ke haɗa su humra, air freshener, sabulun wanka na ruwa da kuma kawash da sauran dangoginsu. Ita Hajiya Fauziya ta ware tana haɗa mata duk wani abu na nau'in gyaran jiki. Ɗakinta ko ta ƙawata shi da fulawoyi don ita ma abociyar san furanni ce. Duk fulawar da ta burge ta sai ta saya ta ajiye a ɗakinta. A saman madubinta bayan kayan shafawa sai kwa nau'ikan turarurruka na murzawa da na fesawa tsadaddu. Mafi akasari idan abban nasu ya bata kuɗi ta fi more su a wajen kayan kamshi da fulawoyi, shi yasa ko da yaushe to ko za ka ji ta tana kamshi mabambanta. Wata da ke aji a gefen gado ce ta yi ƙara, wadda hakan ya sa ta tsayar da ita daga ƙoƙarin shafa humrar da take yi, ta kai hannu ta ɗauka, ta yi murmushi lokacin da ta ga sunan wacce ta kira ta. Sumayya ce ƙawarta da za su shiga hidimar biki da ita sati 2 masu zuwa. Nan ta kara wayar a kunnenta tana faɗin. To a nan zan tsaya ta cikin shirin muryata, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna So ya ƙare, wanda Bilkisu Abubakar S. Bili ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su tuntuɓe mu ta dandalin sada zumunta na Instagram akan Salbas Official, ko kuma Facebook akan muryata, ko kuma ta WhatsApp akan 09035300996, ko kuma ku danna alamar ƙararrawa don ku yi subscribe akan wannan tasha tamu ƙayatacciya mai sa muku nishaɗi, wato Salbas TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam. Maganin hawan jini kyauta daga tashar Salbas TV.